ga mai talakawa tafi muje kana tafiya dan baiwa muje ta rago sha nauyi mai hana karya ka zo hasken nufa ga mai girma ba a maka kallon banza turaki muje ka girmu maza na ce sai goga kana daɗa girma sai Allah ba dai makiya ba zaman ka a daidai gamzaki ba za ka da su ba dan madakin nufa gaishe ka uban talakawa mai girma ka sha sha'anin ka mazan fama muje tafiya dan baiwa gaba da dai mai girma Allah ya rika ma gamzaki dan madakin nufa gaishe ka ga mu muna buga taken ka turakin nufai kai giwa ne Allah ya rika maka ingarma turai ya dade bijimin zaki hadarin sama ka zubudo da ruwa da shiri na magauta ka rushe yau ka taya mana to yau za mu je mu gaida oga fari mai fari na hali zuciyarsa ba mugunta shago na maza mai ta da dubu tsatsan a take aljanna mai masoya duk jama'a suna yaba ka Abdulkadir mai girma maza suna ta shayi ba za su kai ka gata ba ba za su kai ka hali ba ba za su kai ka komai ba ba za su kai ka san jama'a ba Allahu rabbiya ma komai warzan mu ko ina sai labari turakin nufe ga gogarma kana magana duka an bika ana ga ka kafa tarihi gaba da dai mai girma Allah ya rika ma gamzaki dan madakin nufa gaishe ka ga mu muna buga taken ka turakin nufai kai giwa ne Allah ya rika maka ingarma hali zanen dutse kusa ne turaki akwai girma dogon bare dai ka girmu rago kana mana alfarma hadarin sama sai dai saurara agun mu fa kai lema mekin matsayi Abdulkadir na ce maka gogarma ashe tafiya ta tafi maza suna can bakin fama kai ka zama turan giwa mai kawo da shirin wani wawa dubin jama'a sun san ka dubin jama'a sun bi ka ashe tafiyar ta yi nisa ashe tafiyar ta yi daidai Abdulkadir kai daidai zama lafiya lauyi giwa kai ka zarce mai bambarma shiga abin ka zauna daidai turakin dufe gajar mai ba mu kuɗi mu ji daɗi mai ba mu ruwa mu ji sanyi ga maliya mai isha kowa wa al'umma talakawa shi baya fari ya san kowa gida da waje dan baiwa ana ta addu'a gunje gwannan da halinsa ne kyakkyawa muna ta addu'a gunje gwannan da halinsa ne kyakkyawa me bane ne ya kara wani mu kuce ya tara ashe kana nan daidai turaki kana da dadisa gaishe ka jarumi jajirtacce uban gidana kauci da yaɗiya ka zamsha nema uban gidana hasken nufe na gaishe ka gwanin muka yi suna ice na kirya kai ke turmi kuka ba za ya yi ba guda cikin dubu kake zaki turakin nufe hasken nufe mun gaishe ka na baba Umaru Hafsat Jos tana gaishe ku wasa ya ja da babban dutse karo da kai fa sai an dage Abdulkadir gugan karfe ko wasu raka dai ya more hasken nufe duniya ta san ka ta ko ina ana labari farin wata kake shanu ne da ka fito ana kallon ka a'a turan giwa na baba Umaru mun gaishe ka haka kai ka girma dan madakin nufa mai kirki gaba da dai mai girma Allah ya rika ma gamzaki dan madakin nufa gaishe ka ga mu muna buga taken ka turakin nufai kai giwa ne Allah ya rika maka ingarma dan madakin nufa gaishe ka Allah kara girma je lafiya babban muna yi ma addu'a turan giwa je lafiya dan Salihu giwa muna gaishe ka dan hajiya Maryama ko ina ana ga giwa Abdulkadir gaishe ka dan Salihu gwani mai girma jarumi akwai alfarma Abdulkadir na gaishe ka girman ka ya kai girma turakin nufe yau ka kai tashin kalau da giwa muna ta gaisuwa dan Salihu gwani ne babba Abdulkadir mai girma da madakin
Madakin nufa gaishe ka Allah ƙara girma. Je lafiya babba muna yi ma addu'a tsoron giwa. Gabar ne mai girma Allah ya rika ma gamzaki. Dan Madakin nufa gaishe ka ga mu muna buga taken ka.